ashe sai lokacin da zaka zauna da mijinka kai nishadi kai shawarwari sai wani aboki ya zo ya ce zai tafi da kai. Gaskiya wallahi ka rika ma kanka adalci, abinda kake mu baka min adalci. Ka canza abinda kake mu. Dukan wannan kwalliyan da ne da wannan abubuwan da ne dan fa kai ne fa, amma naga ko a jikinka baka damu ba. Kai bukatun ka kawai ka fita ka je gurin abokinka ya fi ni kenan. Dukan wannan abin da dai bai maka ba kenan. Kinga yanzu dai ba daɗewa sun tafi. Minti nawa ne zan je in dawo? Ina mutumin nan ba zan ɗau mataki a kansa ba. Ko da yaushe ya zo rika ɗaukar mun miji yana tafiya da shi? Kuma sai daidai lokacin da za mu zauna mu huta da mijina mu zauna sai ya zo ya ɗauke shi?